Hayam Kolo TV. Kuma subscribe. Assalamu alaikum, wata sabuwa. Kun ji yadda Sadiya Umar Faruk da CBN suka sa wani sharadi na wadda za su ci gajiyar wannan loan ɗin da za a bayar. Sun ce duk wanda ya wuce shekara 40 to ba shi da damar da zai iya cika wannan neman loan ɗin da za a yi. Amma in har shekarun ka kai ƙasa da shekara 40 kana daga ciki. Sannan kuma duk wanda ya san ya yi resigning to ba dama shi ma ya cika neman loan din nan, saboda ma suna ma rejecting, sun riga sun yi programming din wannan abubuwan da in ka sa already za su yi rejecting ɗinka. Amma yanzu ana cewa in Allah da zuwa gobe komai zai zama normal game da turo sakon email ga mutane su ci gaba da continuation na cikawa. Allah ta'ala ya taimake mu.